A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallo da sauraro, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ainihin wato wannan channel namu na YouTube, wato dogaro da kai. Muna gabatar muku da wani program ne a wannan bidiyo wanda ainihi zamu nuna muku wato injin na kyankyasan kwai, injin wanda yake kyankyasan kwai ko kwantattabara ko kwai wato ainihi na kajin gida ko kuma dai irin kwai na dawi, abinan kwai na kamar tolotolo da dai shauransu, har da na dawi su din ma da sauran kwayayyaki gabaki daya. Muna da injinan da wato muke kerawa na gida wanda za ka yi amfani da shi wajen waɗannan kyankyasa din, amma kuma waɗannan kwayayyaki da na faɗa muku gabaki daya kowanne da irin injinan da muke haɗa masa yake kyankyashe shi. To amma a yanzu muna gabatar muku da wani injin ne guda ɗaya wanda yake kyankyasan kwai na kaji da kuma ainihin kwai na wato tattabara. Ga yanda asalin shi wannan injin yake, a turanci ana kiran shi incubator. Wannan wato ana yin masa step da yawa, amma wannan ya zo da tsari na 2 step ne, ya zo da tsari na 2 step wanda zaka zuba masa kwai kuma zuwa wani lokaci zai kyankyashe maka. Ga ainihin wato incubator 1, wannan shine incubator 1. Zan ciro muku shi yanzu ku kalli yadda yake. Ga yadda yake nan, wato kamar rariya haka yake. Wannan shine incubator 1. Next kuma ga ainihin wato incubator 2, shi ma ga yadda tsarinsa yake kamar rariya. To yanzu zamu ainihin wato fasalta muku yanayin yadda tsarin abin yake tafiya. Yadda kuka ga wannan haka, misali yanzu wannan ba za mu yi amfani da incubator 1 ba, za mu ainihin ɗauko incubator 2 mu yi amfani da shi. Wannan kwayayyaki ne a ciki, za ka ainihin ɗauko kwai ko na kaji ko na tattabara. Yanzu wannan sai ka ajiye wayannan guda biyu haka. Misali yanzu mun ajiye kwayan nan, sai ainihin wato mu tura shi. Zaka iya saka kwai, zaka iya sa kwai adadin da suka wuce haka. Wannan mun bada misali ne, zaka iya sa kwai a nan gurin haka su ainihin zagaye wannan wurin. Shi ma bayan wato ka saka ka tura, zaka iya zuba asalin shi ma wannan incubator din, ka zuba masa kwayayyaki a nan wurin, shi ma kuma sai ka ainihin tura shi. To next abu na gaba wanda za mu yi amfani da shi shine za mu ɗauko ainihin wannan fitila. Idan muka ɗauko fitila ne wanda yake amfani da kalanzir irin na da wanda kowa ya sani. Za ka buɗe ka zuba kalanzir, sai ainihin wato ka kunna ka sa ashana. Idan ka kunna ashana, za ka bar wutan daidai misali tsaka tsakiya, ba wai wutan zai yi da yawa ba ne. Ainihi sai ka ɗauko ka saka shi, saboda akwai rami a nan gurin, sai ka ɗauko ka saka shi. Idan ka ɗauko ka saka shi haka, sai ya zamanto wannan ramin gashi nan ɗumi yana ɗan fitowa ta tsakani, ɗumi yana fitowa a tsakanin wannan
fitilan yana bada ainihin wuta, fitilan yana bada wuta, sannan kuma ainihin ɗimin yana fitowa ta nan. To bayan ɗimin yana fitowa ta nan, za ka samu ainihin kwano na silba haka. Ka ɗauko kwano na silba haka, sai ainihin wato ɗauko ana zuba mishi ruwa. Za ka zuba ruwa haka, idan ka zuba ruwa haka sai ka ɗauko shi wannan kofin silba ɗin da ruwa yadda yake, sai ka zo ka saka shi a tsakanin wannan rami ɗin. Kaga itimis kenan fitilan nan tiririn ɗimi-ɗimin fitila ɗin zafin yana kaiwa har izuwa ga wannan ruwan. Wannan ruwan kuma yana bada ɗimi da tiriri zuwa ga me, zuwa ga ainihin wannan kwan. Zai zo zai samu shi kwai ɗin. Idan ya zo ya samu shi kwai ɗin, kaga shi kenan sai a kunna fitila ɗin a bari. Bayan an kunna fitila ɗin an bar shi, za ka yi amfani da ainihin wato thermometer. Akwai thermometer wanda yake auna ainihin temperature na wuta ɗin. Wannan wutan ba a so ya wuce wato ainihin temperature ɗin 40 da ɗan ɗoriya haka, ko ana son 30 da abin, ana son da kar ya wuce 40 irin da 7 ko 48 haka nan. Ba a so ya wuce haka ɗin. In kamar lokacin zafi ne sosai ma, za a iya ragewa kada ya kai wannan lokacin. To da zarar an kunna fitila ɗin anan, kuma kada a bari fitilan nan ya mutu. 24 hours wannan fitilan yana nan a kunne a adadin wannan wutan. Ba a son ka nemi fitila mai bori, ba a son ka nemi fitila da za ta dinga canza wuta da sauransu. Ana son ka nemi fitila mai kyau, mai injin mai kyau, wanda kullum wutan shi a tsaye yake waje ɗaya. Haka ake bukata. To daga nan in kalanzir ya ƙare za a zuba, in kalanzir ya ƙare za a zuba. Haka za a riƙa yi. Za ka ajiye ainihin thermometer ka a nan gefen ta inda za ka dinga kallo. To sai ka ja wannan kawai ka rufe shi haka. Mun rufe shi kenan. To wannan